kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Sarki rabbuka ki salati kaiwa Mustafa, baban Fadima na Khadijatu mai kyawun sufa. Babu kamar shi domin shi aka baiwa duka ceton kowa. Bege zanayo na sanya kiɗa zan sarrafa, na sa alihi da sahabbai kai hada shurafa. Na sa shehu Tijjani Jilani da Gausi baban kowa. Mai kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Mai kyan zuciya ni annabi banga kamar ka ba. Wane ne ya je gun Allah ba Mahamudu ba? Shi Allah ya zaɓa gatan masu kuɗi da matalakawa. Wanda yake biɗar alkhairi ba zai ƙi ka ba, mai kamshin jikin da turare ba zai kai ka ba. Allah la ilaha illallah annabi shugaba dan baiwa. Mai kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Ya sarkin halittu wane ne bai san ka ba? Komai sai da kai rabana ma bai yi kamar ka ba. Kai min lamini in na rera ta aji jihar Adamawa. Rainan sayyada dan Aminatu manzo adali, annabi ne gwani kuma ya wuce kowa hankali. Labbai kuma aiki ba me kinka a zuciya sai wawa. Mai kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Domin shi akai yi ruwa iska dan shi ake, wanda ya ganka ko a mafarki ne ya tsallake. Gatan aljanu da mutane da bobi da toran giwa. Na zo bara a gidanka ba za a ki bani ba, ai duka duniya bata kai ko takalmin ka ba. Mai ruwa ai nake daga funtuwa kafin ma akai da kamawa. Mai kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Waye rabu ke nuna mai boye da zahiri? Sarki rabbana ka amince in zama sha'iri, in je maulidi na Abuja in dawo garin Katsinawa. Na Sadam na gidan kuma autan shehu ne, kafin in tsaya sai na sanyo na fituhi ne. Na gana zifi kau dan shi inuwa ce baki kyamar kowa. Mai kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa. Mai kyan zuciya dan Aminatu annabi shugaban annabawa.